Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ‘yan uwa barka da warhaka. A yau a darasinmu na biyu za mu duba dokoki guda uku ginshikai a kasuwar hada-hadar kuɗi bayan mun san ka'idoji ko halayya guda huɗu da kasuwa ke zagayawa a kansa a tsawon shekara. Shine accumulation da kuma mark up da kuma distribution da kuma mark down. Wannan hali guda huɗu daga wadda kasuwa ke gudana a kai: halin tarawa bayan faɗuwa kenan, sai kuma halin haurawa sama ya bada riba, sai halin ainihin rabarwa ana sayarwa, sai kuma halin sauka masu sayarwa sun rinjayi masu saya sai ta sauka kasa. To idan ka fahimci wannan hali, da shi ne za ka fahimci halin da kasuwa ke shiga da zaran ka buɗe candle charts. A darasinmu na biyu yau za mu karanta dokoki guda uku ginshikai a kasuwa. Sanannun dokokin kasuwa guda uku wanda Wyckoff ya gina nazarinsa ilimin wannan ɓangare a kai, sun kunshi dokoki guda uku wadda a cikin jujjuyawan wannan matakai ko kuma ka'idoji guda huɗu da ya gabata yake zagayawa a kansu, suke sabbabawa wannan jujjuyawan kasuwa daga matakin tarawa, matakin haurawa, matakin rabarwa, matakin sauka. Me ke haifar da shi? Saye da sayarwa ne ke haifarwa ta hanyar wa'annan ka'idoji guda uku. Ka'ida ta farko da ke ainihin ko doka ta farko da su ke zama sabubba shine demand and supply. Dole a kasuwa a samu wannan doka na farko, demand and supply, kaya da masu bukatan kaya, adadin bukatan kaya da adadin kayan da aka kawo kasuwa. Dole a samu abu guda biyu kafin a samu ma abu mai suna kasuwa. Wannan ɓangarori guda biyu suke hukunta makomar kowane kasuwa wanda ikonsa baya hannun wani mahaluki ko ɗan adam. Misali, idan an samu ƙarancin ciniki sosai, to wannan yana nuna yawaitan kaya a kasuwa ne. Abin da zai biyo bayan kuma shine saukan farashin kayan, don kayan sun fi mabukatan yawa. Haka ma sanda aka samu bukatan kayan ne bukatan kayan ne shi ya fi yawa. Masu sayan kaya sun yi yawa, kaya kuma kaɗan ya zo kasuwa, abin da ake jiran zai faru daga baya shine haurawan farashin kayan zai yo sama don ƙarancinsa. Tamkar faɗa ne tsakanin masu saya da sayarwa, wanda aka fi ƙarfinsu sai a rinjaye su, wanda ya fi rinjaye sai ya yi nasara. Ina fatan kun fahimta. Doka ta biyu a jujjuyawan kasuwa shine a samu effort opposite outcome. Shi wannan ƙoƙari ke haifar da sakamako. Duk wata ƙoƙari da aka yi ta a cikin kasuwa zai haifar da wata sakamako na riba ko faɗuwa. Abun nufi, duk ƙoƙarin da ya faru a cikin kasuwa yana wajaba ya zamo yana da sakamako gwargwadon girman ƙoƙarin da aka yi. Misali, idan ana sa ran farashi zai hauhawa, to girman hawan yana rataye a kan yawan cinikayya da masu saye za su yi ne a kasuwar. Idan masu saya sun yi yawa sosai, to lallai farashi zai yi ainihin tsada sosai. Idan masu saya kaɗan ne, ƙarancin cinikin zai motsa, shine ainihin ƙoƙarin kenan. Ƙarancin cinikin shine ƙoƙarin da zai motsa farashin, ɗan kaɗan kawai ba zai tsada ba. Wannan ita ce doka na biyu. Doka na uku a cikin kasuwa, dole a samu ainihin akwai abin da ake so za a samu wannan a cikin kasuwa shine doka na uku, reason versus impact. Reason versus impact, sababi da tasirinsa. Duk wata sababi a kasuwa yana da tasirin da zai haifar shi wannan sababin. Abun nufi, dukkan sababi a kasuwanci yana da tasirin da yake haifarwa. Misali, accumulation, matakin tarawa, and distribution da matakin ainihin rabarwa. Guraren tarawa da rabarwa, masu tarawa su ne masu saye, suna sayan coin suna tarawa, accumulation kenan. To su ke haifar da
hawan farashi nan gaba a je mark up kenan, domin sun tara coin da yawa, volume ya yi high, za ta yi tsada. Masu rabawa wato masu sayarwa suke haifar da wato faduwan farashi, domin mai sun raba abin da suka mallaka sun sayar har ta kare, mai zai faru? Wato ainihin abun sayarwan wato ainihin ya kare, sai ta faɗi kasa. Akwai ababe da dama da ke zama sababi na yanayin rayuwa da aukuwan wani abu ko canjin yanayi, duk suna iya zama sababin faduwar, ko sauyin yanayi ko zamani suke iya canza alkiblar farashi da ma kayan ma ya faɗo kasa. Shi yasa in tattalin arzikin duniya ya girgiza, yana shafan kasuwan forex, stock da crypto duka. Kenan wato bad news yana haifar da wato ainihin faduwar kasuwa, baishin kuma wato ainihin matakin sayarwa, kamar yadda muka ga manipulation na kusan watanni 3 zuwa 4 a wannan lokaci din. To wannan kenan, duk wani sababi yana haifar da tasiri a cikin wannan kasuwar, sawa'un ya zama na distribution, ko kuma ya zamto na accumulation, ko kuma a samu wani bad news da ta sami coin din, ko sun yi airdrop da sauransu, shi ma zai iya haifar da wato faduwan wannan coin din. Duk faduwan da kaga mai karfi ya faru, to akwai reason wadda ya haifar da wannan impact din. To in muka fahimci wannan, to ga misali don ka daɗa fahimta. Ga matakin tarawa a farko, bari in girmama shi. A matakin tarawa accumulation, kaga na yi zane wato blue. Zanen blue na sama shine matakin wato ainihin sayarwa, ko zanen guraren sayarwa inda farashi yake maimaituwa, in yaje baya wucewa sai ya yo kasa. Wato traders sukan sayar a wurin sai ta yo kasa, sannan su saya a zane wato ainihin blue na kasa. Zanen blue na kasa shine support line kenan. Zanen blue na sama kuma shine wato ainihin resistance line, wato guraren saya shine na kasa, zanen sama kuma guraren sayarwa. Duk sanda farashin coin din candle din ta buga sama, zaka ga ba zai wuce ba sai ta sake yin kasa, sa'annan in ya sake buga sama sai kaga ana sayarwa a wurin, ta sake yin kasa kuma ba ta wuce wannan farashin kasa din, sai a sake sayanta ta yo sama. To wannan ana matakin tarawa. In kaga candle ya nuna ma haka, ana matakin accumulation, wato ana tarawa. Me zai haifar tarawan nan? Ana ta saya ana tarawa har yayi karfi. In yayi karfi me zai haifar? To zai nuna wato ainihin jan candle wadda ta ketare zanen kasa na guraren saya. To wani in ya tsorata sai ya dauka yanzu lokacin wato coin din zai sake faduwa ne. Babu, wato karka tsorata, wato alama ne na coin din za ta haura sama. A wurin ne kenan zan saya ko in shiga? A'a, ka jinkirta sai kaga green na biyu da ya fito na alaman wato ainihin tashi. A wurin zan saya? A'a babu, ka sake jinkiri. Ga na uku karami na faduwa, sai na hudu babba ya fito. A lokacin zaka shiga kasuwa ba tare da kokonto ba. To kaga tarawan shi ya haifar da volume na coin din, an saye ta kuɗi da yawa, ya rinjaya, yanzu ta fara hawa sama, inda kaga aka rubuta spring, wato ainihin ya ketare matakin saya na kasa. Daga nan ya fara bayyanar wato koren candle, farashi na hawa sama sama har ya tafi mataki na biyu shine mark up, matakin haurawa ko hawa sama. Me ke tabbatar maka volume kuɗi da yawa sun shiga coin din zai tashi? Shine in ka lura wannan ketarewan ƙarya da yayi, wato broken layer ake kiran shi, wato yayi breakdown amma na ƙarya ba na faduwa ba, na alaman zai shiga mataki na biyu shine hawa sama. Me ke zai tabbatar maka haka? Cewa masu sayarwa ba su da wani ƙarfi, yanzu masu saya ne suka yi ƙarfi, sun yi rinjaye, kuma za su shiga matakin hawar da wannan coin sama. Shine zaka ga wato volume na kasa, wadda na sanya alaman arrow da ke nuna wa'annan volume kasa, ja da wato kore, wa'annan sinke da wato nayi alama da arrow black, zaka ga suna yin kasa, ja din suna kankanta, suna ƙara kankanta har suka ƙare sai green ya bayyana, shi kuma yana ƙara yin sama.
alaman kenan kuɗi ya shiga volume mai ƙarfi na wato buyers. Yanzu za a shiga mataki na biyu na selling, sai gashi coin ɗin tayo sama ta haura mark up, ta haura. Wannan volume na kasa ya tabbatar maka da kuɗi mai yawa sun shiga kuma tana kan hawa sama. To in ta hau sama akwai wani abu mai suna correction, gera tafiya, wadda kowane coin da ma shugaba da kansa Bitcoin kenan yakan yi wannan correction ɗin. To in coin yana correction, abinda zai tabbatar da kai ba faduwa ba correction ne, shine zaka ga za ta kare da candle karami tsakanin wato jan launi na sama da kasa da na zana support and resistance din. Za ga kananan candle na jajaye za su bayyana suna nuna kaman faduwa. To wannan gera ne ba faduwa ba, don candle karami ne ya bayyana kafin jajayen. Da a ce dogon candle ne ya yi sama to sai mu ce spring ne, breakout na alaman sauka kasa. To ba a zo matakin rabarwa ba, wannan matakin correction na gera tafiya. Wanda bai sani ba sai ya tsorata a nan ya sayar da coin nasa, karshe manyan masu hannu da jari su masa dariya su saye ta su karasa tafiya sama wajen shin riba. To kar ka tsorata don kaga coin ta yi irin wannan sauka, matukar da wannan candle din to ba wato sauka bane, ta gyara tafiya kawai, correction ne wadda manyan masu hannu da shuni cikin kasuwar crypto su suke sabbaba irin wannan correction din don su tsorata kananan 'yan kasuwa irin mu, sai mu sayar musu su kuma su karasa tafiya su mana bye bye su ɗebi riba. To wannan ita ce mataki na biyu wato mark up, kuma wannan ita ce correction. Tana da bambanci da wato distribution, matakin rabarwa. Kar ka ɗauka matakin rabarwa ne yanzu zai faɗi, tana da bambanci. Kaga yadda na zana jan layi na support da resistance sama da kasa, yanayinsa yadda ya kwanta daban yake da wato ainihin matakin rabarwa da muka karanta a nan. Kaga matakin rabarwa spring yadda yake wato shiga distribution din da kuma yadda yake ketare sama kafin ya sauka, kaga yana da bambanci, shi a shimfiɗe yake. Amma idan muka dawo na nan za ka ga ba haka abun yake ba, ba a shimfiɗe ba, ya ɗan kwanta haka kuma da ƙaramin green candle ya fara. Wannan baya nuna ma faɗuwan kasuwa, gera tafiya ne kawai wadda masu hannu da shuni suke girgiza farashin su sayar da wani adadi don ƙanana su tsorata su sake saya, sai wato ainihin su ci riba babba a gaba. Duk sanda kaga kasuwa ko coin ta yi wannan wasa na correction, to wasan tana samuwa ne daga manyan masu hannun jari don su kori ƙananan masu ƙarfi su sayar musu ragowar nasu, su haɗa da nasu su ci gaba da wato shan riba da ke gaba. Da fatan mun fahimci wannan wato ainihin wannan hoto da na kawo misali a kai. To wayannan su ne halayya ko dokoki guda uku da kasuwa ke zagayawa a kai kenan. Tarawa in ta yi ƙarfi tana haifar da hawa, hawa ko in ta yi ƙarfi tana haifar da wato ainihin rabarwa. Sa'annan akwai gyara tafiya. So wayannan sabubba su suke zagayawa a cikin wannan kasuwan. Idan ka ga hiran da ya faru a wannan chart, wato za ka ga cewa candle da ya ketare gurin wato layin kasa a matakin tarawa ya sauka kasa, sai dai wato saukan ƙarya ne yayi, wato broker liar kenan, gashi nan wato yayo kasa. Jan candle na zana wato za ga an yi cycle da red line haka, wato da jan zane an yi cycle na wannan candle ja wadda ya sauka daga layin wuraren saya. To kar ya tsorata ka, domin wannan ketarewa da ta yi kasa candle ɗin ba na faɗuwa ba ne, wato na ƙarya ne wadda zai nuna ma kuma volume na kasa. Ga arrows yana nuna ma volume na sayarwa ta yi kasa fa, volume na hawa green kuma ya fara haurawa sama kenan. Matakin hawa za a shiga, kar ka sayar da coin naka. To a gurguje ƙarin bayani akan wannan wato ainihin misalan kenan. Ba ketarewan ƙarya, ya sauka kasa sai dai saukan wato ƙarya ne, ketaren ƙarya kenan ake kiransa, broken liar. Sai farashin ya koma hawa wato ainihin sama, wato farashin coin ɗin ya koma wato ainihin
hawa sama. To a nan ne wasu ke ruɗewa sai su wato shiga sayarwa kamar yadda muka shaida zu a bayanin hoton, sun ɗauka faɗuwa ne, amma idan ka lura da girman mai nuna shi a kasa wato volume profile, sanduna na kasa, wa'annan sanduna na kasa su ne volume wato ainihin profile. Kaga volume ɗin yana girma daga red volume na sayarwa, volume na adadin kuɗin sayarwa yana kasa, green kuma yana sama ga arrow yana nuna ma su ne wato volume profile. Suna gwada ma cewa yanzu masu saya sun yi ƙarfi, za su yi pushing na price zuwa sama. Za ka ga wato candle ja ɗin ya fara raguwa kaɗan kaɗan, shi ke nuna ma wato ainihin ba sayarwa ba ne ake yi lokacin. To haka ma wajen reaccumulation da muka yi magana, reaccumulation a nan wato gyara tafiya, shi ma za ka ga volume nashi, volume yana gwada ma cewa volume ga volume yana nuna ma. Dan ka lura da volume kaga yana sama sama, to kar ka tsorata, gyara tafiya yake yi ba faɗuwa zai shiga ba. To volume zai taimaka ma wajen fassara ma takun tafiyar wannan candle ɗin. Reaccumulation kenan, ya ƙara gyara tafiya, wato shi ma volume zai tabbatar ma ba faɗuwa ba, kar ka tsorata, kar ka sayar da coin naka ka jira ka sake shin riba. To a wannan mataki wato gyara tafiya zai yi kasa sai ya kuma dawowa sama ya mike tafiyan da coin ɗin za ta ƙara ba da riba a nan gaba. Suna kama da faɗuwa amma ba faɗuwa ba. Idan ya fara gyara tafiya ka lura za ka ga ya fara fitar da wato ƙaramin koren candle, ƙarami sosai. In ka gwada da na bayansa wato zai bayyana ƙarami sosai. To irin wannan gyara tafiya ne kawai, gyara tafiya ne candle ɗin ke tabbatar maka. Wato kar ka tsorata ka sayar da coin naka, baya nuna akasi balle ka ce faɗuwa zai shiga. Ga ƙaramin candle ɗin kamar haka in ka duba shi, ga shi nan wato ƙaramin candle da na yi wannan ishara ɗin, ka gan shi ya yi ƙarami sosai da candle da ya gabace shi wannan. Kenan a nan yake tabbatar maka wato ainihin ba faɗuwa ba ne, correction ne, reaccumulation ne, ko mu ce correction, gyara tafiya yake yi. To a wannan mataki in ka fahimce shi ba zai tsorata ka ba, manya ba za su tsorata ka ka sayar da coin naka ba. Sannan idan kuna biye da ni har yanzu, akwai guraren shiga kasuwa, ko mu ce guraren wato ainihin sayayya a kasuwa, wadda yake son bayani na musamman, wadda za mu takaita wannan darasi a nan, sai bidiyon mu na uku sai mu yi sharhinsa ko bayaninsa insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum. Ni ne Abdulbasit Salihu daga garin Uba Local Government, Adamawa State. Barkanku da warhaka. Wassalam.